Jama'ata barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wata fafatawa tare da gogon naku wato Honey Badger dage na Halima da kuma nau'in damisar nan ta Cheetah. A nan dage ne ya je domin yin farauta ya kuma yi nasarar samo zomo. A hanyarsa ta komawa gida ya yi kacibis wato mugun gamo da waɗannan damisoshi guda uku a inda suka tare shi domin yi masa fin ƙarfi. Kamar yadda kuke gani, ya riƙe ya ƙi bayarwa, su kuma ja suke yi domin sun samu nama. A ƙarshe dai sun yi masa ƙwacen wannan zomo nasa da ya samu. Damisoshin guda uku, biyu sun yi gaba tare da wannan zomo a inda ɗaya ta tsaya domin koya wa Honey Badger darasi. Ka ji wani fin ƙarfi, wato ana yin rayuwa irin ta cikakkiyar capitalism, wato kashin dankali a rayuwar daji. Na sama kawai shi yake danne na ƙasa. Bayan ya sha wahala ta farautar zomo, kun san yadda zomo yake da wahalar farauta, amma haka wannan damisoshi suka ƙwace masa zomonsa, ba kuma su bar shi haka ba, wai sai wannan ta tsaya domin koya masa darasi. To bari mu gani, waye zai ɗauki darasi a cikin su biyu? Mun dai san cewa damisar Cheetah ta fi ƙarfin Honey Badger. A zahirance wannan abun haka yake. To amma in ana magana ta naci da kuma salo da dabarun yaƙi, Honey Badger fa lamba ɗaya ne. Dage na Halima, kyan faɗa a kwana ana yi, namijin duniya. Yadda na gaya muku, yana da dabarar kama baki. Wannan ita ce mafi girma a cikin dabarun Honey Badger a yayin yaƙi. Haka kuma yana da wata dabara ta kama jela ko ƙafa. Bayan nan yana da wata dabara ta musamman ta kama jijiyar wuya, wato babbar jijiyar nan da ake kira da suna hablul warid a harshen Larabci. Kun san maƙarfafa ce mai girman gaske. Fafatawa fa ta fara nisa. Wannan damisa ta Cheetah tana ta ƙoƙari domin ganin ta koya ma wannan Honey Badger darasi. Ma'ana su manya ne, ya za su tare ta su ƙwace abin da ya samo, sannan kuma har ma ya yi ƙoƙarin kawo musu wargi? Ka ga in aka koya masa darasi daga yau, ƙila gobe ya kiyaye. To amma fa ina ganin wannan damisa ta Cheetah ita take ɗaukar darasi daga hannun Honey Badger, domin tun ɗazu cizo yake mata babu ƙaƙƙautawa. Wannan damisa fa tana ji a jikinta, kuma alamu suna nuna cewa ta fara karɓar darasin sosai daga hannun Honey Badger. Dage na Halima, namijin duniya. Iye! Wato malam kullum ina ƙara gano jarumta ta wannan 'yar ƙaramar halitta. A duk lokacin da nake bincike ko neman bidiyoyi, nakan samu bayanai da kuma gani da ido na yadda wannan ƙaramar halitta take fafatawa da manyan dabbobi a daji. Kamar yadda kuke gani, wannan damisa ta Cheetah ta gudu saboda wahala. Ta kuma zo ta tarar da abokananta guda biyu sun riga sun gama yin habzi da wannan zomo. Ba abin da ya rage sai fata. Kai amma wannan damisoshi ba su kyauta mata ba. Maimakon su ɗan rage mata ma sai suka cinye gaba ɗaya. Allah sarki Honey Badger. Farauta ta yi nama amma dai an koma gida ba komai saboda an fuskanci 'yan fashi a hanya. To wai me zai faru? Ok, waɗannan damisoshi guda uku ne suka haɗo kai, suka taho domin sake farmakar Honey Badger. Imma dai ko dai ba su ƙoshi ba ne suke so su ƙara da shi, ko kuma a'a sun zo ne domin rama wa 'yar uwarsu kashi da ta sha a hannun Honey Badger. To fa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ya za ta kasance? Honey Badger guda ɗaya, ga kuma damisa ta Cheetah har guda uku. Tashin hankali kenan.
Wato wannan shi ake kira da turnuƙu faɗan iblisai. Honey Badger guda ɗaya, amma bai yi saranda ba, bai kuma miƙa wuya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin aƙidu na Honey Badger. Baya saranda kuma baya miƙa wuya ga abokin gaba. Fafatawa ce kawai za ta raba su da shi. Dama na sha faɗa muku, Honey Badger yana da wata dabara ta komawa cikin gida idan a kusa da gida ake faɗa. Wannan yana ba shi abubuwa guda biyu. Na farko zai kare 'ya'yansa da suke ciki, ya hana dabbar da take waje shiga. Na biyu kuma zai ba shi damar hutawa. Ba kuma tare da ya tsaya da kai farmaki ba. Wannan Honey Badger yana ci gaba da kai farmaki wa waɗannan damusoshi. Damusar ci ta har guda uku. Amma Honey Badger ya gagare ku. A ƙarshe dai Honey Badger ya yi nasara, sun juya sun gudu.